Hello ƴan mata, sannu fa. What? Ina tafiya kawai zaka zo ka sha gaba na bawan Allah. To ina tare ki ma yanzu ai kauna ce ta sa. Wallahi tun daga nesa na hango ki biye san ki ce na jikin ta soka min a zuciyata. Nace ya kamata dole in tsaya in tare ki mi magana. Ai da kika ganin gaba daya dukansu na babana ne. Wallahi ni da kike gani dan gidan masu kuɗi ne. Ka ga da ka ta bawan Allah ya daga haduwa ta da ni da kai kawai zaka kama min ka kora min jawabi nan duk unguwar gidajen babanka ne na tambaye ka. Wallahi sannu. Nan ba wace zaki bani. Ai mata mu kai me ka. Zaki samu saboda Mu kai me. La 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 la. Dan bala mai kwasa shara. Allah kuma. Tabdijan. Na rantsa da girman Allah ƴar uwa ba nake ji in gaya miki. Wannan da kike ji da gani dan talaka ne fituk ba su da cinyo ba su da na gobe. Hasali ma bai da wata sana'a gida yake bi yana kwashe musu shara a bashi 10 a bashi naira 5 in ta kai ma har 20 ana bashi. Mugun makaryaci ne kin ganshi nan. Bawan Allah dan bala kuma amma kuma ka ce min dinnan gidajen baban wallahi kaga bawan Allah ina tafiya kawai ya tare ni wai baiwar Allah tsaya ki biyar san ki waye dinnan layin gidajen babana ne in na zagaya can anguwar kuma gidajen kakannin shi dai gaba ɗaya shi ka riga ka samu ido a gari ba inda zan kara ba inda zan shiga zan fita sai ka samu ido. Check this out right. Kokuna na ai wannan da kike ji da gani tun muna ƙanana haka yake. Muguwar ƙarya ce ɗan talaka ne wallahi in ya ci garin kwaki sai ya ce miki kaza ya ci. Na sha ma ya daina wannan halin. Wato kai kaga yar yarinya shafal shafa hannu ka taba ko shine ka biyo ta kaga kaya dandan. Saboda makiri ne kai har yanzu kana nan da bakin halin naka to dan iska ne wallahi. Sau nawa ana kama ka a soro kana zance da 'ya'yan mutane kana abin da ba shikenan ba. Kai baka tuba ka ji tsoron Allah ba ka rike talaucin ka mana bai canja ba tun daga zahiri daga tahowa ta hanya ya tare ni. Kin ba shi lambar waya ne? Ban ba shi ba ai bata kai da na ba shi lambar waya ba. A tafi a ci gaba da aikin shara yawwa ake zama kawata.